wannan bawan Allah Sadiq, Allah ya ji ganshi, Allah ya rahamshe shi. A jiya da daddare na ba da umarni da na ji halin da ake ciki cewa a gaggauta ɗauke shi a kai shi asibitin Malam Aminu Kano na koyarwa, a ba shi ɗaki da kulawa ta musamman. Sannan na ba da umarni kwamishinan lafiya a yau da safe ya je ya karɓi fasfo ɗinsa da na 'yan uwansa guda biyu domin mu yi biza mu gaggauta kai shi ƙasar Misra wato Egypt domin ceto rayuwarsa. Kullu nafsin zalikatul maut, kuma kowane mai rai mamaci ne. Allah ya nufa lokacinsa yayi. A yau da safen nan wannan bawan Allah ya cika, kuma tuni an yi jana'izarsa, wanda babban sakataren gwamnatin jiha SSG da babban shugaban ma'aikata na gidan gwamnati chief of staff da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da sauran manya-manyan jami'ai har da shugabannin kungiyar SSR sun sami halartar wannan jana'iza. Allah ya ji ganshi, Allah ya rahamshe shi.